Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon bidiyo inda zan nuna muku inda zaka ɓoye chatting ɗin da kake yi a WhatsApp. Akwai lokacin da zaka so ka ɓoye chatting ɗin da kake yi da wani mutum ko da wata don baka so wani ko wata ya gani. To wannan ita ce hanya mafi sauki da zaka ɓoye wannan chatting ɗin ba tare da ka goge shi ba. Kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ina so ku yi subscribing channel ɗina sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Farko zaka shiga cikin WhatsApp. In ka shiga cikin WhatsApp sai ka zaɓi chatting ɗin da kake so za ka ɓoye shi sai ka danne. Misali zan ɓoye wannan chatting da nake da Haidar, na danne shi sai ka taɓa nan wajen. To chatting ɗin ya tafi. In gani ko? To misali shi ma wannan ina so Fafis, ina so zan ɓoye chatting ɗina da shi. Kun ga na danne sai ka taɓa a wannan alamun aro. Kun ga ya ɓata ko? To duk wanda ya karɓi wayata ba zai ga wannan chatting ɗin da na yi da waɗannan mutane biyun da na ɓoye ba, har sai in ni na zo na bayyana wannan chatting ɗin. Idan kana so ka bayyana chatting ɗin, shi kuma abin da za ka yi shi ne za ka yi sacin sunan wanda ka goge chatting ɗin shi, wanda ka ɓoye chatting ɗin shi. Misali zan yi chatting ɗin wannan Haidar, kun gan shi sai ka danne. In ka danne sai ka yi wani archive chat. Kun ga na wani hakim din shi sai ka koma baya, kun ga ya dawo, gashi nan Haidar ya dawo. To haka zalika shi ma ɗaya chatting din da ne zaka iya sacin din shi. In kai sacin din shi sai ka danne sai kai wani hakim din shi, shi ma in kuka zo kun gan shi nan ya dawo. To wannan ita ce hanyar da ake bi wajen ɓoye chatting ba tare da wani ya gani ba. Sannan duk lokacin da kake so kuma za ka zo ka bayyana wannan chatting din naka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo nawa. Kuma sannan idan kana tambaya za ka iya comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai an jima.